Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar Amurka ta sake tattaunawa da Iran a wani lokaci, amma ya ce a halin yanzu abubuwa suna tafiya sosai. Trump ya ce duk wata tattaunawa da Iran za ta dogara ne kan ta yi watsi gaba ɗaya da ƙoƙarin na mallakar makamin nukiliya. Ya kuma jaddada cewa ba zai bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, saboda a cewarsa za ta yi amfani da shi wajen janyo yaƙin duniya. Shugaban na Amurka ya kuma cewa dakarun ƙasarsa suna da cikakken iko kan mashigar Hormuz, inda ya ce jiragen ruwa da dama sun ratsa mashigar a daren jiya. Ya ce duk da cewa hare-haren jiragen marasa matuƙa na ci gaba lokaci zuwa lokaci. Trump ya ce farashin man fetur ya kai tsakanin dala 83 zuwa dala 85, amma farashin zai ragu bayan rikici ya yi sauƙi. Rahotanni sun ce wasu manyan jirage dakon ɗanyen mai biyu na China sun tsallake mashigar Hormuz, amma daga bisani sun kasa ci gaba da tafiyarsu kuma sun makale a yankin. Ɗaya daga cikin jiragen Safe ya ɗauko ɗanyen mai daga Iraki a ranar Talata kafin ya nufi mashigar Hormuz, sai dai daga baya ya juya, inda yanzu yake a makale a mashigar Hormuz. Jirgin na ɗauke da tutar Hong Kong, kuma bayanan sa ido kan jiragen ruwa sun nuna cewa wani kamfani na China ne ya mallaki jiragen. Jirgi na biyu, Hastia, wanda shi ma ke ɗauke da tutar Hong Kong, ya isa tekun Farisa a farkon makon nan. Ya shiga mashigar Hormuz kafin daga baya ya sauya hanya zuwa tekun Oman. Rahotanni sun ce dukkan ma'aikatan jiragen 'yan China ne. Wannan na zuwa ne yayin da manyan kamfanonin jiragen kaya na China suka dakatar da tura jiragen dakon mai ta mashigar Hormuz da Bab al-Mandab saboda ƙarin haɗari hare-haren jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Abel Olumini a matsayin sabon shugaban ma'aikatar tarayyar ƙasar, inda zai fara aiki daga ranar 27 ga watan Agusta shekara ta 2026. Eniti zai maye gurbin Idi East-Wellesson Jake, wadda ta yi ritaya daga aikin gwamnati bayan ta kai shekarun ritaya na dokar, wato shekaru 60 tana aiki. Eniti ɗan asalin jihar Osun ne, kuma shi ne babban sakataren ma'aikatar tarayya mafi girma a yanzu. Ya shafe shekaru 7 da watanni 7 yana matsayin babban sakatare, inda ya yi aiki a ma'aikatar harkokin 'yan sanda, ma'aikatar jinƙai da kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa. A yanzu yana matsayin babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta tarayya. Fadar shugaban ƙasa ta ce Eniti na da ƙwarewa sosai kan tsarin aikin gwamnatin tarayya, kuma Tinubu ya umarce shi da ya ci gaba da inganta sauye-sauye
da ake yi a ma'aikatun gwamnati tare da ƙara nuna ƙwarewa, gaskiya da adalci wajen gudanarwa. Sanarwa da Bayo Onanuga, mai magana da yawun Shugaba Tinubu ya fitar, ta ce an haifi Eniti a ranar 12 ga Disamba shekara ta 1966. Ya yi karatun digiri a fannin kuɗi da harkokin banki a Jami'ar Jihar Lagos, kuma ya sami digiri na biyu a fannin nazarin manufofin gwamnati daga Jami'ar Jihar Nasarawa da ke Lafiya. Aƙalla masu haƙar zinare 30 ne suka mutu bayan ruftawar wata mahaƙar zinare a yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kusa da iyakar ƙasar Cameroon. Lamarin ya faru ne ranar Talata a yankin Abba na lardin. Mahaƙar ta rufta ne yayin da ake aikin haƙar zinare, inda aka binne wasu masu aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ana ci gaba da aikin ceto domin neman waɗanda ake kyautata zaton suna maƙale a wurin, yayin da masu daga cikin waɗanda suka jikkata ke samun magana. Rahoton da aka ɗauka a wurin sun nuna masu aikin ceto suna ƙoƙarin fitar da gawawwaki daga mahaƙar, yayin da aka ci gaba da fargaba cewa adadin waɗanda suka nutse zai iya ƙaruwa. Har yanzu ba a bayyana abin da ya haddasa ruftawar ba.